Sunana Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙabi da Salihanu. Sunana Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙabi da Salihanu. Matsayi ciyaman na Salihanu Traditional Medicine Practitioners Center, musamman makaranta da cibiya. Ina ɗaya daga cikin memba na National Association of Nigerian Traditional Medicine Practitioners wanda nake board member. Sannan ina riƙe da ainihin executive chairman na ainihin Herbal Medicine Promotion and Advocacy Foundation, wato gidauniyar haɓaka magungunan tsirrai da kare martabarsu ta ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 2 ga watan Disamba ta kowace shekara a matsayin ranar muhimmancin kwakwa ta duniya. Shin wane irin muhimmanci kwakwa take da shi? Kwakwa tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, musamman harkar abinci kuma da harkar lafiya. Babu shakka ita kwakwa bature yana kiranta coconut ko? To shi ita kwakwa Allah subhanahu wata'ala ya yi mata wata baiwa, wadda baiwar wato a larabce mukan ce la tu'addu wa la tuhsa. In ka ɗauko kwakwa tana da waɗansu abubuwa guda uku: akwai ɓawonta, akwai tuwon cikinta, akwai ruwan cikinta. Shi ɓawonta kaɗai in ka dubi kudancin Najeriya mafi yawa sun mai da shi matsayin makamashi, amma bincike ya nuna duk abin da yake ƙunshe da carbohydrate to bayansa yana ɗauke da sinadari na insulin. To ɓawon kwakwa shi kaɗai idan za a dinga dafa shi, duk mai ciwon suga, ina nufin diabetes guda 5, shi diabetes biyu ne, akwai kashi ɗaya ya rabu gida uku, kashi ɗaya ya rabu gida biyu. Akwai diabetes mellitus, akwai diabetes insipidus, da larabci suka ce bolus sukkar wa mararus sukkar, wato diabetes ɗin da yake sa yawan sugan fitsari da kuma wanda baya sa yawan fitsari sai dai matsalar jiki. To kowane irin diabetes in dai za a dinga dafa ɓawon kwakwa ana sha, ana samun cure na diabetes. Duk da cewa diabetes akwai wanda ake samun warkewarsa gaba ɗaya, akwai wanda baya warkewa. Misali kamar type 1 diabetes, to kaga shi pancreas ɗin ta mutu, amma type 2 diabetes to shi kuma ana samun function in function. Wani lokacin insulin ɗin ya taso, wani lokacin kuma insulin ɗin ya ƙasa. To in dai mai ciwon suga zai dinga shan ainihin wato dafaffen ɓawon kwakwa, to insha Allahu zai samu waraka da diabetes. In ka ɗauko wato libbuha, in aka ce libbuha shi ne tuwon cikinta da ake ci. A ƙasar wato nan Najeriya za ka ga masu wayo suna haɗa kwakwa da ainihin wato ainihin dabino. To duk mutumin da ike buƙatar ingancin sinadarai na sexuality, musamman sexual hormones, ruwan da suke ɓuɓɓugo da ni'ima, nishaɗi, ingancin lafiya ga ma'aurata, haɗa kwakwa da dabino. Kwakwa tana da mai, shi wannan man nata ƙaramin cokali teaspoon safe teaspoon yamma, shi kuma wato kariya ike bayarwa daga dukkan nau'in matsalar ciwon kansa. Kuma shi manta yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa, yana ƙara ƙarfin ido, kuma yana ƙara ƙarfin lakar gadon baya. In ka ɗauko ruwan kwakwa da ka sha shi tsintsinka tsutsotsin ciki yake yi. Sannan kuma shi ruwan kwakwa yana ciyar da ɓargo, bone marrow, wanda ɓargo shi ike ciyar da ƙashi, ƙashi shi ike ciyar da salar tsokan nama, salar tsokan nama take ciyar da fata, fata take ciyar da maiƙo, maiƙo ike ciyar da gashi. To wannan ruwan in ka sha shi
yana taimakawa ɓargo wajen samar da new cells, ina nufin lafiyayyun tubalan ginin halitta wanda mutum ba zai rayu ba sai da su. Wannan kaɗan kenan daga ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana a kwakwa. Idan ka ɗauki ruwan kwakwa ka haɗa ta da zuma, waɗanda suke samun brain season brain, wato irin sizuwa na brain, shine mutum ya dinga samun kamar yanayin kai ka ce aljanu sun taɓa shi, ko ya zama abnormal, ko ya dinga sumbatu, ko ya faɗi kamar masu farfaɗiya. To in dai za a dinga haɗa ruwan kwakwa da zuma, to yana ba da ƙarfin ƙwaƙwalwa ta yadda za a iya samun ingantacciyar kariya. Sannan kuma ita wato ainihin kwakwa, ruwanta da tuwon cikinta ana haɗa ta da carrot, ana haɗa ta da cucumber, ina nufin cucumber, ana markaɗa su a mai da su fruit. In dai mutum zai dinga sha, to insha Allahu zai samu ingantaccen jini, zai samu ƙarfin boosting na immunity, sinadarin kariya, kuma in yana shan wannan zai dinga samun santsi da laushi na fata. Sannan kuma matsala ta digestive system, duk matsalolin da zai zama kamar ƙuraje a hanji, ƙuraje a babban tumbi, ƙuraje a ƙananan hanji ko manyan hanji, to insha Allahu za a samu sharewarsa. Wannan ina da matuƙar muhimmanci a dinga amfani da su. Idan gashi baya fitowa, aka samu man kwakwa da man zaitun da man kaɗanya aka haɗa su, duk inda gashi baya fitowa, ko baya tsaho, ko baya ƙyalli, ko baya sheƙi, to insha Allahu in dai ana shafa shi a gashi ko a inda gashi baya fitowa, to za ka ga gashi yana toho. Duk fatar da take da ƙuraje ko take bushewa, to insha Allahu ana samun ni'ima ta fata da yardar Allah. Dan uwanku Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Ina bawa masu sauraron mu haƙuri, ana buga mun waya wani lokacin ba a samu na, gaskiya ne. A ci gaba da ƙoƙari kuma a ci gaba da haƙuri, in a hankali insha Allahu za a dinga haɗuwa da yardar Allah. Wannan su ne lambobin da za a iya samun mu bisa cikin ƙoshin lafiya da izinin Allah. Dan abin da bai taka kara ya karya ba, za mu iya ba mutane shawara.